kana barkari a ana son abubuwa ba misali da shi biyu su kuma yaran da yake da tun banza ne tun ƙaru su kasu tahowa gurin nan ana aiki sai kai magana ya mu ishe ka da fushi kai sai kake zuwa gonan sai kake zuwa kai kana neman albarka kuwa anya kana neman albarka dan nan anya kana neman albarka dan duwan uban ka ci duwan uban sai asuba ina nan daji duwan uban ka kaji wato sannan abu ya tazo ku ce za a maka duwan uban in buge ka mutumin banza kawai to kallon za ka tsayi ba haka ba aikin ba kallon za ka tsayi in buge ka kuwa ana maku abu amma kuma ku gani mutanen banza kawai kai dan nan kai wasu yanzu kake zuwa kana neman albarka wasu ake a kashe ne ka wannan sai wannan ku ba kwa neman albarka ku ba kwa neman albarka shikenan abu na goyi takin nan ai ne guda shi ba tiya biyu wani ma ba tiya biyu da rabi baba ba tiya nawa ba tiya biyu ba tiya biyu ba tiya da rabi wallahi ɗayan ba tiya da rabi yanzu a ka zafi wani rayuwa ba ku ta shigo kenan abin da ya yi min kenan ba tiya biyu wannan take wallahi abin da ya yi min kenan ba tiya biyu wallahi ya mun da kenan Let's go! ku tashi mu da mutum banzan nan ku tashi mu da mutum banzan nan aikin banza aikin wofi kawai aikin hasada kawai ya shiga ciki kun banda hasada menene an sa man hannu aikin banza aikin wofi kawai sannu yaya mutumin banza kawai ba ma yayan malam barakai mutumin banza mugunta kawai ya shiga ciki an je an sayo mataki mara kyau in ban da mugunta menene mutumin banza kawai kadibu za ka gani ni ka kai da ka in ba mugunta menene taki ba tiya biyu ba tiya ɗaya da rabi wannan an mugunta ne ai mugunta banza kawai ka sa ku ya kawai ba ma yayan wallahi dan banza kawai duk ba ku fi sanin yadda kuke shi duk ba ku dubuta ku gani kun je kusa taki mai kyau an ji an sayo taki ba tiya biyu mutanen banza kawai amma ci sa an girman ka wallahi muka zara aikin banza wallahi muka zara ka wallahi baba ga babun baraucan da babun bawa suna wada me hada su bara mu je mu gari banza kawai wawan banza kawai abin da wawanci a zuwa sai mutum abin da ake faruwa ne me ke faruwa iko Allah wai a ganawa mutum banza kawai faruwa mutum banza kawai take nan ba ni banza ka bar ni wannan banza kawai wani bai da azuki ba bakin ciki yayi yawa kawai mutum banza kawai in ban da wawanci wannan mutum ne in ba mutum banza ba ta kai ga zama ba ta kai ga zama ba ta kai ga zama ba ya haku ta kai ga zama ba a zauna ta kai ga zama ba a zauna mu kai ga zama ba wallahi wannan abin baki cikin yayi yawa an sa man hannu a ya lalace su ka dibi nasu an ja sai man banzan taki an daba tiya biyu an daba tiya biyu an daba so ake kare kai ci abinci da halin da muke ciki a kasar nan baki cikin waye mana yawa a yamu yanzu ku zauna mu ku zauna baki ciki mana yawa a yamu zauna alhamdulillah sai ya to me ke faruwa akwai abin da ke faruwa wannan da kake ganin shi yaya ko ce ba ma yayan ma wala mutum banza ne mutum tun baba na da rai ake suke guda min baki ciki amma ba sai ya nuna min hakuri ko gado ma sun danne mana amma mun hakura na san Allah shine mai yi to kuma shi ke su mun taki sai yazo ce ba shi kudin taki zai kwaso mun taki aka zo aka taki nan yaro na ya gwada takin duka takin kowanne da muka aiki ba tiya biyu ba tiya ɗaya da rabi shin ina za mu daina wannan rayuwa a yamu talakawa muna zaluntar kanmu sannan mu ce muna buƙatar adalci sannan babu adalci a tsakaninmu wannan baki ciki da wannan baki ciki ka je gane ka ce wanda aka tsine ma a guri ba abu komai taki a lalace ba tiya biyu ba tiya ɗaya da rabi wannan adalci ne
ka duba gani ba ya za a ci a zana lafiya ana ganin ana cewa akwai mutunci wannan al'amari wannan arziki ne baki ciki yayi yawa a yamu sannan a ci ana san adalci wallahi bai yiwu wallahi har sai an daina wannan baki cikin da ake wallahi na sani dama hasada kake man tintini na sani dama hasada kake wallahi ba batun hasada kake man dama na sani jami'an da kake takin da ake yanke tiya biyu da rabi tiya biyu da rabi tiya biyu tiya ɗaya da rabi jami'an da kake siyo man ku je ku siyo taki gurin inda ba a ragewa ku je ku siyo takin banza ana rage tiya biyu tiya ɗaya da rabi a ce wannan da bai kama masu ba tintini da amfani ya san hasada kake ana so a haramta abinci ne da Allah ya hali wannan sai ya kace da mana baro zakari laya wane ne a kan katiba ta laya ake riga ma an samu laya ba ta lance shi bane ka je ga amura ka can ana lace so da an samu taki ba kyau ba komai tashi an yanke tiya biyu kai ma ya ka manta ne ga Alhaji Shehu Tawatsu gaskiya a biki dole ka garzaya kai ma ko ka je ka samu naka Allah Shehu Tawatsu kwarai ma kuwa garanti ne insha Allah da biskit ɗin da shi na gode assalamu alaikum wa alaikum assalam barka da zuwa malam nan ne kamfanin Shehu a rashin ka gaskiya a biki dole kwarai kuwa nan ne kamfanin Alhaji Shehu Tawatsu gaskiya a biki na yi bayanin shi ne ana kula da kamfanin shi da sauki to alhamdulillah na zo siyan taki menene farashin ɗin guda nawa kake sai ko kuma wanne kala so ne farashin ɗin sai to shikenan kamfa naira 10,016 sai indorama 6,600 sai kuma citizen dan buhari shi ke da naira 6,000 sai kuma royal dan buhari ke da naira 5,800 so muna da kuma super naira 10,000 wanda kala kake so a ciki ina son miliya da shi dan bahari mu hudu super buhu 50 shamfa buhu 50 masha Allah bari mu rubuta ma da sai ka jika shi ka je ofis ɗin kashiya ka biya kin lazinan ne aladin Allah nan ne sannan za ka je su tafi da shi kaya yaran da shago Alhaji Shehu Tawatsu gaskiya a biki dole kwarai kuwa nan ne kamfanin Alhaji Shehu Tawatsu gaskiya a biki dole to na gode ina son taki ne dama da wani kala kake so ina son yuriya da kamfa da indorama din ake cewa da dan buhari an ce nan ne ake samu ba cuwa da ake da tiya ɗaya da rabi tiya biyu an ce nan gurin ba a yi kwarai kuwa nan ne kamfanin Alhaji Shehu Tawatsu wanda ba a rage tiyoyi ko rabin tiya ko tiya biyu ko tiya uku wannan shine gaskiya wannan shine kamfanin Alhaji Shehu Tawatsu gaskiya a biki to na gode kuma insha Allah mu ka zo inda zaka samu taki babu majogaro a ciki gaskiya ne ba na gode Allah ya taimaka Allah ya taimake shi Allah ya shi daga ba hasada Allah ya sa ma hasada kada Allah ya ba su ikon ganin shi a bani ko ne a ban buhu goma tunda ni ne karamin karfi ne Alhaji to kaman ka baka buhu goma to ya zan sun karya da yan uwa an je an siyo man banzan taki wallahi tallahi kai kama da faɗi maka wata magana da dai bari ya faɗa wallahi ina jin sai gin za a yi mun aiman wallahi ina jin ka wai duniyar nan wai haka muke so a yi mana adalci a haka cuta ya yi yawa wai taki tabba daga an rage kiya biyu kiya ɗaya da rabi sannan wani mu ce wai muna son gaskiya da ci wallahi bai yiwu
a karkarar da kaje da karkarar mu su sun je sun samu irin takin alai shauta wato gaskiya big jolly an ji an sai mun rabon taki so da kai da baya wallahi kani na yazo sharar da ni yace gashi inda ake sai kamfanin alai shauta wato gaskiya big jolly wallahi ba ko fari ban yi ba da sai haka na bugo jiki na taho don da wannan kamfanin hakika ka zo inda zaka samu taki ba mu ji wagaro a ciki kuma muna da yakinin cewa insha Allah daga wannan karin ba za ka sake yin kokin insha Allah. Gaskiya to na gode. Allah ya taimake ku. Yanzu bari mu Allah ya taimake ku. To amma bari Allah ya taimake shi. Yanzu bari mu tamar siki mu baka. To shikenan to na gode. Wallahi da shi ne wannan. malam gashi ka je office din kashiya ka biya kuɗi to sannan kuma ka je store 3 ka ashi kaya to shikenan to nagode to shikenan nagode to shikenan ubangiji Allah ya dauki wannan kamfani to ubangiji Allah ya dora shi akan sa'a to amma mahazara su kuma ubangiji Allah ya kada wannan jiji akwai wasu jijiyoyi guda uku a jikin dan adam Allah ya kade su to amma Allah kada ya ba su ikon ganin shi to amma nagode shikenan mun gode ba mun gode kaga jama'a kala kaga wannan yanda ya zo mana kuma yanzu haka cutar shi ba kuma kaga ya zo hankalin shi a tashi alama yana ta so ya zo nan wurin ina ga sai Allah ya kawo shi shan ruwa Allah sarki gaskiya kaga jama'a da kala kuma irin wannan su ne wanda ake magana kaga a kauye ana cewa an cuce su kusan in suka zo tabbas kafin su gane ba ana cutar su sosai amma da zarar sun gane balkina da ya zo nan ya ga abubuwa kuma namu insha Allah mu irin haka muke so da Allah su fahimta gaskiya ne so kuma ƙarya ne haka yi kuma akwai lokacin yana zuwa kuma gashi nan ya zo mun fara gani cewar wanda mutane za su gane gaskiya ne haka ƙarya ne so alhamdulillah kuma daman ramin ƙarya kurare gaskiya kuma ba a taɓa cewa yau ramin gaskiya kurare bane insha Allah duk wanda ya zo nan kurare wannan kamfani namu na Alhaji Shehu Tawfiq insha Allah muna da yakinin cewa ba zai koka ba gaskiya